Barkanmu da warhaka. Sunana Ummi. Ina muku marhaba da zuwa shafina na YouTube ba tare da ɓata lokaci ba. Yau zan muku bayani akan yadda ake kula da dattin haƙori wato bubu. Kafin na fara, in dai kai bako ne, kai subscribing kuma kai clicking bell button ɗin nan da ke sama domin samun sabbin videos masu ƙayatarwa da ilmantarwa. Mutane da yawa ba su san menene bubu ba. Bubu dai dattin haƙori ne. Yawanci za ka gan shi a cikin haƙori na sama ko na ƙasa. Yakan sa haƙora ya yi kore-kore. In dai kana da shi, ka ci gaba da kallo. Za a iya kula da bubu da abubuwa guda biyu da muke amfani da shi a cikin kicin, kamar gishiri da baking soda. Sai a ɗan samu kwano ɗan ƙarami, sai a ɗibi gishiri rabin cokali, sai a ɗibi cokali ɗaya na baking soda, sai a zuba a kwanon. Sannan sai a samu ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba, sai a motsa shi ya motsu da kyau. Sannan sai a samu brush, sai a sa shi kamar yadda ake sa maclean. Sannan sai a goge haƙorin da shi. Za a iya goge haƙorin sau 3 a sati. Hasashe na ya tabbata ga mu a tare cikin soyayya, in ba ke sai na jikita ya ki ta zo mi tarayya. Hasashe na ya tabbata ga mu a tare cikin soyayya, ba kai sai na. Yanzu muka kawo ƙarshen bayanin akan yadda ake kula da bubu. Domin ƙara samun sabbin videos masu ƙayatarwa da ilmantarwa, sai ku yi subscribing kuma ku yi clicking bell button ɗin nan da ke sama. Ku bi ni kuma a Twitter handle ɗina, Instagram and Facebook fan page @ummita. Mu haɗu a shafi na gaba.